farko ki sami bowl din ki ki zuba ruwa kofi ɗaya sai ki zuba yeast ki sa sugar cokali shida yau sai ki zo ki sa madara ma cokali shida ki jujjuya ki kawo kwai guda biyu shi ma ki zuba ki jujjuya sai ki zo ki kawo flour ki kofi hudu ki zuba ta ma ki jujjuya to anan ne zaki ajiye whisk zaki sa hannu ki kwakkwaba zaki ga ya zama sticky sosai haka ake son shi sai ki fara kneading idan kika dan jujjuya sai ki zo ki zuba butter cokali shida ita ma zo ki tatafa ma to anan ne zaki kneading ki ta bugun shi kamar me ki ta kneading tsawon minti 15 yawa kin gani ki gama yanda zai zama to sai ki zo ki samu abu ki rufe shi idan kika rufe ya tashi tsawon da yake bari irin kamar 40 minutes haka to 1 hour ya danganta da abin nan din wurin to zaki ga yanda zai zama gashi bayan kin dauko shi ya tashi ki zo ki zuba ki sa butter a pan ki shashshafe ki barbada flour a cikin pan din bayan kin saka butter yawa sai ki zo ki dauko wannan kwabin sai ki fitar da iskar da take ciki ki kara dan mammurza shi yawa sai ki zo ki raba gida hudu za ku iya raba fiye da hudu ni dai hudu na ga daman da zan raba shi sai ki zo ki samu abin nan ki murza shi wannan guda daya zaki dauko ki murza in kika dan murza ya dan yi fadi sai ki zo ki nannade shi yawa sai ki jera shi a pan haka zaki ta yi har guda hudu yawa sai ki ki kara daukowa ki rufe idan kika rufe to kin ga yanda idan ya tashi zai zama yawa sai ki zo ki shafa mai kwai a saman shi banda kantu sai ne amfani da habbatu sauda black seed kenan sai na sassaka a sama saboda garnishin to yanzu ready ya yi zama ready da zaki gasa ki fara sa oven dinki ya danyi zafi shikenan kin gama biredi wallahi yana da matukar dadi ga